Assalamu alaikum ‘yan uwa naku kamar kullum Junaidu Aminu Kilishi. Yau cikin ikon Allah na gudanar da wani bincike ina zaune kwatsam kawai abin ya faɗo min a cikin raina. Bayan na gabatar da wannan binciken na tsorata kwarai da gaske na shiga razini fiye da yadda ba kwa tunani. A saboda haka ne na ce zan kawo wannan binciken in yi sharing ɗinsa tare da ku. Na tabbata mutane da yawa za su amfana kuma za su ilimantu domin mutanenmu da yawa maza da mata sun kasance suna amfani da wannan abin da yake da illa yake kuma taɓa lafiyar ɗan adam fiye da yadda ba ma tunani. Na tabbata idan kuka ji wannan saƙon da yawanku za ku rage ko za ku daina ga baki ɗaya amfani da wannan abin da yake illata lafiyar jikin ɗan adam. 'Yan uwa masu albarka, ku biyo ni domin jin menene wannan abin da yake lalata garkuwar lafiyar jikin ɗan adam. Mun sani lemon Coca-cola lemo ne waɗanda mutanenmu musamman a nan Najeriya sun karɓe shi ƙwarai da gaske. Wani sai kaga yana iya shan Coca-cola roba 2, 3, 4 wani ma guda 5 a kowace rana, wanda hakan ba ƙaramar illa yake wa jikin ko kiwon lafiyar ɗan adam ba. Dan uwa ka saurara ka ji, ko da Coca-cola 1 ko 2 a rana mutum ke sha na iya ƙara haɗarin kamuwa da ciwon sukari na 2 wanda ake kira da diabetes type 2 ko type 2 diabetes da fiye da kaso 20. Ciwon sukari yana da alaƙa da hawan jini, yawan cholesterol da kitse mai yawa, waɗanda duk suna ƙara haɗarin cututtukan zuciya ne waɗannan. Ɗan uwa, an danganta colas da sauran abubuwan sha masu sukari da ƙarin haɗarin ciwon daji wato pancreatic cancer kamar yadda likitoci ke faɗa. Shan Coca-cola da sauran abubuwan sha masu kamanceceniya da ita na iya illata ɓangarorin jiki kamar haka. Ya subhanallah, ɗan uwa ka ji irin illar da take wa jiki ko kuma ka ji ɓangarorin da Coca-cola take illatawa a jikin ɗan adam. Sun haɗa da ƙwaƙwalwar ɗan adam, ƙodar ɗan adam da kuma hantar ɗan adam. Coca-cola ka iya lalata waɗannan ɓangarori na jikin ɗan adam. To, ya rage ina mu kiyaye. Sai dai duk da illolinta ɗin nan kuma, abin mamaki masana kuma sun ce tana da wasu ɓoyayyun amfaninnika guda 3 wanda na tabbata da yawan mutane ba su sani ba kamar yadda ba su san illar da take cikin shanta ba. Masana suka ce tana sauƙaƙawa tare da taimakawa wajen narkar da abincin da muke ci wato digestion. Sannan kuma tana ƙara kuzarin ɗan adam. Sannan abu na 3 tana tsayar da tashin zuciya. Sannan abu na 4 tana taimakawa ɗan adam wajen inganta kaifin hankalinsa. Wannan su ne abubuwa guda 4 kacal da na iya nazartowa ko na naƙalto daga cikin amfanin da suka faɗa. To amma ɗan uwa, amfaninta ko rashin amfaninta ya fi amfaninta yawa. Cutar da za ta yi maka ya fi amfanin da za ta yi maka yawa. Ya kamata mu yi nazari a kai. Sai dai daga ƙarshe ya kamata mu sani cewa abubuwan sha masu sukari generally ma suna iya ba da gudunmuwa ga yanayin kiwon lafiya da yawa, gami da ƙiba, nau'in ciwon sukari na 2 da lalata haƙorin ɗan adam. Bincike ya nuna cewa shan gwangwani 1 na Coca-cola na iya lalata jikin a cikin sa'a guda. Wato mutumin da yake iya shan Coca-cola ƙwara 1 zai iya lalata masa kiwon lafiyar jikinsa a cikin awa guda 1 kacal. Saboda haka ɗan uwa, zama lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki. Ya kamata a kiyaye. Akwai illoli masu tarin yawa bayan waɗannan da lemon Coca-cola yake da shi a jikin ɗan adam, kamar ƙwannafi, heartburn, ciwon hauka ko mantuwa wanda ake kira da dementia. Akwai ciwon zuciya da kuma sauran abubuwa ko sauran illoli masu tarin yawa. A takaice dai wannan bincike na gudanar da shi ne domin hankaltar da ni kaina, dan ni ma na kasance victim, na kasance ɗaya daga cikin masu shan Coca-cola. Amma daga lokacin da na yi wannan bincike ina tabbatar muku
lafiyata ta fi min shan Coca-cola nan, na haƙura. Kada ka je ka sha Coca-cola 200 ta jawo maka illar da maybe sai ka ƙarar da duka kuɗinka ba tare da ka samu sauƙi ba. Ina fatan wannan zai zama darasi ga masu amfani da